Hadaru, a hiki rigan nan kai da akwai sauran yaro a jikinka. Ba kai lalace kamar wannan ba. Habu da haka dan aure ka. Kai wannan irin mutum ne. Duk inda naje sai ka biyo ni. Saboda ni ma yake. Kai ko zuciya ma baka da shi. Aikin cinye, bai sani ba. Ko da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba. Zan faɗi maka gaskiya. Ba zan aure ka ba magaji. Don haka da ka wahalar da kanka. Abin da yake tafi da mu arziki ne. Oh madalla. Muna so kai wa bakinka haka. Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba. Muna cikin ibtila'i. To ku sani mu Fulani ba raggaye ba. Na shiga uku na. Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga. Sun kashe mana yara. Sun kashe mana dabbobi. Suna so su kare zuri'an mu daga doron ƙasa. O mu jafat. Aradu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on. Yardi mi jadi. Kun yadda kun amince ni ne shugabanku? In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace and security. The conflict between the Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Khalifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga. Ga wanda ya kashe Ardo Salihi Ba ni bane. ƙarya ya kai. Ba san me faru ba. Allah ya isan mana tsakaninmu da kai. Aradu wallah za mu ɗauki mataki a kanka. Ka shushe ni. Ka mai da ni mareniya. Kai sho da wannan rayuwa. Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kadai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba da tarwatsa hankalinmu? Watariga. Wa ya kashe mahaifin? A wata riga suke. Mu ne? Su ne. Wanda har suka yi mana kisan kai. Su ne. Dan uwana suka samu suka kashe shi. Su ne. Ba za ta kare ba. Ni mai iya haƙuri ne. Ka shafura. Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai. Ku biyo mu muje. Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Watariga. Watariga. To sai na halaka su daga su hashanin nan. Wani irin zancen banza ne wannan? Yara. Watariga. Executive producer Abubakar Khalifa. Story and screenplay Nasiru S. Kongozo. Producer Nasir Damhajia. And directed by Ali Gumzak Sak. Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina. Ni fa ba zan iya kyale ki ba sai kin saurari bukatata. Watariga. Sunanki cikakke Rashida Abubakar Kabir. Ke yar asalin garin Taraba ce. Abin da kika fi so a cikin abinci shine biskin masara. Abin sha kuma baki da zabi. Duk wani abu mai sanyi kina san shi. Kalar da kika fi so pink color. Lambar motar ki AX5037. Sannan kuma lambar wayar ki 0806062. Dakata. Ya fa kamata ka farka idan ma mafarki kake domin ni ba zan taba auren ka ba. Zan ɗau wani hukunci ko da ko hukuncin ba zai mai daɗi ba. Ko da daga baya idan ya kalli hukuncin zai ce na mai rashin adalci ba abin da ya dame ni ba. Ba na tunanin abin da duniya za ta faɗa a kaina. Rayuwarka ce ko ta. Me yasa kake son sai na yi rayuwa irin taka? ta kai ki gare ni fannin so ke ce farko ƙarshe a labari na soyayya mai ƙaunata ba wanda kai ka gare ni fannin so kai ne farko ƙarshe a labari na soyayya. Waye zai ki son ya kasance da ɗan gatan duniya kamar ka? Waye zai ki son ya kasance da jakadin farin ciki? Shin baka san ka haɗu bane? Na gode da irin wannan matsayin da kika dauke ni kika daura ni. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa zan kafa miki tarihin da ba za ki taɓa mantawa ba. Me hakan yake nufi?
ka san ko ni wace ce da kamare ni? Jaka ce ke wawuya jahila wanda bata san darajar mutane ba. Wannan sai ya san cewa ni jaka ce, wawuya ce, mara hankali. Ba zan iya taɓa raba ki da shi ba. Na zo in yi haka ne kawai saboda in hana shi wani abu na rayuwarsa na jin daɗi. Na same ka, ka riga da ka zama nawa. Sai mai rage. Karki da mu, tunda na zo gare ki, ai zaki sani. Tunda nake, ban taɓa yin soyayya da nake ji, na yi soyayyar gaskiya ba kamar a kanka. Na gode da soyayya da ke nuna mu. Ni ma ina son ki. Murnar haka zan ɗauke ki muje da mu. Abin da nake shawo yau sai dan mu. Domin ki a yau zan buɗe dukkan rambo. Sanin gaibo, har sai rabo. Ai ba aibo neman auren kina da ɗayin ma. Ya kake nema kai wa kanka danganci? Ya kake nema ka kai kanka ganin likita kuma bayan lafiyar ka kalau? Wallahi gaje. Ba wani wallahi da gaje da. Matar ka ce Suraya ta shigo har cikin gida ta shigo. Da wannan wuka kika kashe mahaifiyar dan na bude baki na gaya da cewa ta ce miki kishiya. Za mu binne ta. In kashe ita ki kashe sannan kuma daga baya ku ubannin ta. Bani bace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni bace. Ga abu na gani da ido na. In life, you never can tell what people can do in anger, tension, or pressure. Na zo in gaya miki ne Hajiya ta rasu. Dama ba ta da lafiya ne? Lafiyar ta kalau kashe ta aka yi. Kisa? Waye kashe ta? Matar yayana Surayya. Ba kana kitsa da wannan gayan ba? Halifa Investment Nigeria Limited returns with another unusual family story. Bani bace. Kai kuma idan baka fita daga harkar yarinyar nan ba wallahi zan kashe ka. Kai jibo har ka dauka tuban ka ne. Zan illata ka. In raba ka da duniya. Zan raba ka da wacce ka fi so a duniya. Kana da mahaifiya kuma na san har inda take. Husband and wife living tranquilly, harmoniously, and affirmatively. Suddenly, the husband's mother mounts pressures on him to bring in a second wife. Bani bace. Ko da gaske mahaifiyarki ta ce ki fito da miji nan da sati ɗaya? Me ta ce miki idan baki fito da mijin nan da sati ɗayan ba? Ta ce za ta fitar min da duk wanda ta ga dama. Shi da dalilin da yasa ke kashe ta saboda ba ki san ki fito da mijin? Na kashe ta. Wallahi ba ni bace. Bani bace. She's the only suspect. She has no way out. She's in big trouble. Nabil, ka tambayi mahaifiyarka kuɗi a cikin satin da ya gabata, haka ne? An yi haka. Me za ka yi da wannan kuɗaɗen? To ba lalle ba ne faɗa a cikin jama'a. Shi da dalilin da yasa ka yi fushi kenan ko? An kai tsawon wani lokaci auren ki ke da Abdulmalik. Objection, my lord. Few minutes later, her son pays a visit to his mother, only to find her lifeless body laying down with her daughter-in-law roaming about in confusion. Bani bace. Ga alƙawarin mu da kai na cika. Ina fata daga yanzu zaka daina bibiyar a cikin. Ya kamata mu hanzarta mu bar gurin saboda ka san ba mu da isasshen lokaci kada ya biyo bayan mu. Ko da ya dawo ni zan iya tunkararsa. In ba tsoron sa nake. Bani bace. Bani bace. Screenplay Shafi'u Daudagiwa. Assistant Director Yakubu A.I.K. Bani bace. Executive Producer Abubakar Halifa. From the Kannywood Small and Mighty Producer Abdulaziz Dan Small. And directed by Ali Kumsak Sak. Bani bace. Get a copy and find out more.
Yeah. Lafiya? Wallahi mafarki nake mai daɗi kika tashe ni. To kin ga ki tashi maza ki je ki yi alwala ki sallah ki yi wanka ki wuce school kada ki makara. Anti Suwaiba ba ki tsayan ga miki irin mafarkin A'a ban da wannan lokacin. Sai dai in zan kira miki yayin ki ne ya saurari mafarkin da kika yi. A'a ba sai kin kirawo shi ba. Oh. My set. Kun ga kai zo nan kun gane wannan fa ba tafiyar ɗalibai na gari bace
kun fahimce ni ai saboda duk wani ɗalibi na gari in dai ɗalibi ne na gari bai kamata a tsince shi a cikin irin waɗannan ɗabi'un ba kuma sanin kanku ne kun sani na san kun sani kun gane in dai ɗalibi kamulalle ne bai kamata a tsince shi haka kamar ya kai ya sunanka ya sunanka sunana TJ wani irin suna ne TJ Tijani mana subhanallah kai fa ni sunana Zu amma akan kira ni Zubair kai ya sunanka KM Hamis sunana Hamisu ka ji fa sunayen ku fa duk sunayen Hausa ne ban ji Cikuma ko Cikudi ko Emeka ko wani Uzo ba ko kuma irin sunayen nan na kauraye wani a ce shago wani waye gaskiya kun bani mamaki kuma ba zan boye muku ba ni nasiha zan muku wala Allah ku dauka ko kar ku dauka ya zama dole na muku nasiha wannan ba attitude bane ba rayuwa bace idan za ku canza ya zama dole na ga muku haka mun gode Allah saka da alkhairi Allah ya kyauta mun gode kai amma guys kun san wani abu wallahi gayan nan zai shiga ni sai ya daga mutuniyar Allah zai shiga ni sun gaya ma yare kama shi muna son magana da kwa baby kwantar da hankali ki ba baki kama da masu wannan duwun kan ba tsaya mu dan gaisa koya ha ba zo mu tare ta kawai kowa ya san ma'anan abin da ake nufi da social studies don haka good morning sir ina ka je sai yanzu kake zuwa uzuri sir ina sauraron ka wani uzuri na zubar da wasu daga cikin tattafai na ne a cikin mota ban sani ba sai da na sauka motar ta fara tafiya shine na dauki adili ta sahu na bisu na amsa wani irin sakaci ne saka ka zubar da littafanka a cikin mota zip din jakan ne ya bude sai da na sauka na ji tayi rashin nauyi da na duba ban sani ba to a kiyaye gaba kana iya zuwa ka zauna thank you sir kai quiet sorry sir wani irin wulakanci ne wannan don't try to do this again Tashi ta ji ka amsa ka ce. Ki ci abinci kawai, ba na bukata. Mene maka? Ke ma kin sani ai. Na san na yi maka laifi da tun ina zuwa zan fara baka haƙuri don Allah ka yi haƙuri. Amma shi ne kika biyo ɗalibai suke min dariya ke ma kika shiga cikin su ko? Au shi ne ke sake dariyar a gabana ma? To shi kenan. Sai ki tsaya a nan ki ta dariyar ki kaɗai kin ga tafiya ta. Kaga shi kenan na rama. Wanwan kenan. Amsa ka ce.
ce ba za ta fice ba. Me kuke bukata? Abin da muke bukata? So muke mu hira da bebinka. Saboda muna karkashin mulkin mallakar ku? Gaskiya ne. Gaskiya kai basira da kake kokarin rage mana hanzarin yin magana da wannan yarinya. Muna so mu yi magana da ita ne da Allah tafi ka ba mu guri. Get off. Me yasa kuke son ku shiga cikin rayuwar mu ne? Saboda ya dace mu shiga rayuwar da ta dace da mu. Ba mu gayyace ku ba kun shigo rayuwar mu. Muna da damar kai karan korin principal. Wai principal. Can banza. Kara. Da alamun baki gane abin da muke nuna ne. To mu a cikin makarantar nan, kin ga makarantar nan? Da mu dole muke sawa kuma dole sai. Yes, dole ba. Kin gane? Kai lalle baka da hankali. Sai wani tabbatar baka da hankali. Ban ji daɗin abin da kuka aikata ba. Ko kaɗan. Wannan ba hali ba ne na kowane ɗalibi na gari. Ba zai yi wannan, duk na gari ba zai yi wannan harka. Ya za ku mana haka? Ku ɗau doka da hannunku. To, me ya amfani malaman? Ba su da wani amfani ko? A kun dauki malamai sai dai kawai su rubuta muku su goge su ce ai kaza sai muku lacca shikenan. Ba shi kadai bane aikin malami. Kula da kanku dalibai. Har da lafiyar ku. Da shari'o'in irin wannan rigimar da kuke dibowa. To aikin malami. Aikin ku ne? Saboda haka gaskiyar magana makaranta ba za ta dauki wannan abubuwan da kuka yi ba. Ku kula fa da mace ce ba? Ba kula da yadda mata suke a wurinku? Karfa ku manta za ku fa haifi 'ya'ya matan nan ko kuma kuna da ƙanni 'ya'ya mata za ku ji daɗi idan aka ce an masu wannan abin da kuka aikata? Saboda haka ku kula da abin da kuke yi. Ko da safen nan sai da na musu warning akan shiga ta banza da suke, amma da yake they are very stubborn ba ji suke ba, ni abun yana bani mamaki ba. Baji ya kai sai ka bata bakin ka kawai don kana kai wa inda ba su ji ba. Haka ne za mu ɗauki hakuri a ci gaba da yi. Gaskiya ne sa. To ba za mu kyale ku hakan nan ba. Yanzu abin da za a yi muku yanzu za a yi hukunci a kanku saboda gaba za a muku bulala malam, za a musu bulala. Idan an musu bulala sarari da kyau ina muka magana an buɗe ni. Da ba ka ji ne? Zan dakatar da ku a makaranta. Suspended ɗinku za a yi na sati 3 kuma kowanne sai ya zo da iyayensa a nan. I'm sorry sir. A yi haƙuri sa, insha Allah ba za mu sake ba. Ba za mu lamunta da uzurin nan naku ba. Ka gani? Har sai mun ɗau mataki akan ku ba don komai ba, saboda sauran student ɗin su gano cewa lalle kun tafa kuskure. Kai ba magana ake ma bane? You are very stupid. Mansur, abin da zai sa kyale ka saboda ka yi ƙoƙarin ka kare ya mace. Saboda suna da rarraunar zuciya da hali da hankali su.
shi yasa zan kyale ka. Amma nan gaba kai ma karkace irin wannan da ka ce za ka shiga. Ka zo maza ka faɗa wani malami a san abin da za a yi. Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba. Ku yanzu ba abin kunya ba ne? Ai ku za ku yi aya mata. Kuma akwai ƙannun idan aka ce daga cikin ku wani wani haka zai ji daɗi? Sadiq. Ina kaka. Na zana aje ba za ta fice ba. Zan rayu da ke, zan mutu da ke, mabadan da ni da ke za mu zauna. Duk abin da kai ban ga laifinka ba. Bayan haka ne don ka huce haushinka. Haka zaki ce? Haka ne mana Mansur. To ba ki da laifi. Duk abin da na yi shine abin da ya dace na yi. Ba zan zama malalacin da zan ga za a wulakanta ki in jure ba mara. To shikenan ka yi haƙuri. Duk abin da ya bata maka rai ka ajiye shi gefe kaji? In dai haka kike so kin samu. Dama zuciyata tana fushi ne saboda ta ga an so a wulakanta ki. Na ji daɗi sosai. Babu godiya tsakaninmu. Me yasa? Wanda bai mallaki matsayi na musamman ba, shi ake yi wa abu ya gode. Duk abin da na yi miki zan yi miki shine ina jin daɗi saboda kin isa. Na gode sosai. Ashe har yanzu baka yi hankali ba Mansur. Ni na ɗauka ka yi hankali. Ya za a yi ka yi kuskuren da sakacin yin faɗa akan ya mace? Mama ke kullum kike nuna min darajar ɗan adam, musamman darajar ɗa mace da yadda ya kamata a bata taimako. Kin umarci ni da na yi ƙoƙari na gana kyautatawa dukkan mai buƙatar taimako a lokacin da yake buƙata. Ashe abin da na faɗa maka daga ciki har da faɗa? Wannan ba taimako kai ba, ba kuma kare martaba wata ya mata kai ba. Wannan doka ce ka ɗauka a hannunka, wanda kuma ba haka ya kamata kai ba. Ban da yadda zan yi ne a lokacin, saboda wulaƙanta ta zasi. Babba abin takaicin masu nai mata haka saboda ni ne. Ai a makaranta kuka yi abun ko? Da sai ka ɗauki maganar ka kai wurin mahukunta. Ka gani da su za su ɗau mataki. Duk wannan abun fa da nake yi saboda kare lafiyarka ne. Domin lafiyarka ba ta da tabbas ɗin kare kanta idan har kana faɗa irin wannan. Ki haƙuri mama, haka ba za ta sake faruwa ba, zan kula sosai. To ba komai, na haƙura. Ka san duk duniya ba na san abin da zai taɓa min kai ko kaɗan. Lafiyarka shine abin tunanina. Ajiya laure kenan. Watan duk yadda zaki kiga kin dakushe kaifin jarumtakar wannan yaran. Shi kika kokarin yi ko? Jarumta. Kwarai da gaske. Ya yaro zai gwada jarumtakarsa a irin gurin da ya kamata a ce ya gwada. Zaki zo kina ta faɗa, ina ɗaki ina jin kina masa faɗa. Bayan kuma yunkurinsa da kokarinsa ya kare mutuncin ya mace. Lalle Alhaji, zolayar ka bata da ranar sassauci a cikin gidan nan. To ko dai kai kake zuga shi ne? Ina gini kana rushewa. Aiko gini inda na ragwanci ne. Aiko na raguza shi ɗora na jarumtaka. Baki ji wani mawaƙi na cewa wai matsoraci ba shi zama gwani ko wane ne ko kuma ɗanwa. Ni ɗana jarumi ne. Jarumi. To kai kaji. Ke yanzu Maryam kin san da wannan baki kira ni kin sanar da ni ba? To dama a irin wannan makarantar taku ana samun yan iska irin wannan? Ai abin ya fara a gurguje ne yaya. Kuma principal ya ba su suspension shi yasa kuma sun ce ba za su sake ba. Gaskiya ya kyauta saboda sun cancanci haka. Duk da haka ya kamata ta sanar da ni. Sun yi wannan yanzu an bar su ba mu san nan gaba me za su bullo mana da shi ba. Tun kafin mu je wurin malam
suka ce ba za su sake ba saboda wani dan ajin Mansur ya shiga mu. Shi Mansur din dai ba su ji ciwo ba ko? Lafiyan shi kalau. Amma dai sun bar shi ne saboda ki. Ba abin da suka yi mishi saboda sun ce ya kare ni. To Allah ya kyauta. To amin ya Allah. Allah ya sa zuciyarki ta faɗa miki na matsu da na ganki. Za ta faɗa min mana saboda tana fatan haka. Matsuwar ce ta sa zan tuna miki yau ne fa. Da yanzu haka na kammala shiri na zuwa park. Da zan samu labari mai daɗi daga bakinki da na ji kin ce baki manta ba. Kuma ke ma kin shirya. Ina riga na faɗan abubuwan da nake so na farta maka. Bambancin kawai na shirya. Amma ai mantuwa ba ta ziyarce ni akan zuwa park ba. Wannan shine dalilin da yasa nake kwaɗayin weekend ya zo. Ba don hutawa da karatu ba sai don samun cikakken lokacin hira da ke babu takura. Kar ka damu ka tsimaye ni nan da ba da jimawa ba. Laga machikule machikule nan ala yore. Sauran machikule wash machikule nan ala yore. Laga machikule machikule nan ala yore. Sauran machikule wash machikule nan ala yore. Kumboni ke tere tere raina shi da sake ala yore. In har kin yi na amke ta shi ki je ki sanyo sari. Pakistan za mu je da kai sunana da ni daidai nake da kai ƙaunana ko kuma ma na fiye maka raina na bani iyawa ala yore. Fuskar ka a cikin bango ta kabila ala yore. Sauke min dukkan tsana roƙoƙo, share min sansanin ƙashi dan koko. Ke ce ya mai biye da ni mai karko. Laga machikule machikule nan ala yore. Don Allah ki kira su zo ni wasa ala yore. Tsoro ni na kaji cikin can raina a tunani kai nake waso mai gona. Don Allah karka ba da ni barnana ni yan machikule ni dai naka tsoro ala yore. Karka kira su masoyi ne maka ahira ala yore. A farauta ke nike hari shakkakar kiyo don Allah ki nazari. Mai baka ba shi hakika babu haddari. Sai barka ku yan machikule can ala yore. Zo ku kamata in taki ta yarda ala yore.
wash mace kule nan alayore. Laga mace kule yan mace kule nan alayore. Sauran mace kule wash mace kule nan alayore. Mansur! Mansur! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin na san abin da yake faruwa, ina so ki bani amsar dalilin da ya dauke ki ya kai ki faka. Kuma abin bakin ciki da haushi ba ke ɗaya ba ma tare da wani namiji. Kamar tambayar ki nake, me ya kai ki gurin har hakan ta faru? Waye Mansur a gurin ki? Me matsayinsa a gurin ki da har hakan take faruwa tsakanin ki da shi? Idan baki gaya min abin da nake tambayar ki ba, wallahi ranki zai fi nawa ɓaci. Sanin amsan tambayar ka shi komai muhimmanci a yanzu. Kada ka manta, rayuwar wani yana asibiti a hannun Allah. A sanadiyar ƙaunarka. Kamata ya ka damu da wannan damuwar. Ba ka damu ka san me tsakaninsu ba. So ya baba ki fahimci abin da nake nufi. Na sani, tsoro kake a ce Maryam da Mansur soyayya suke yi ko? To ka makara. Kamar ya? Alamu sun nuna ko da a ce ba soyayya suke yi ba. Lallai Maryam tana son Mansur. Abin da nake gudu kenan, abin da kuma zuciyata ba ta taba amincewa da shi ba kenan. Haba Alhaji, so kake ka faɗa min da cewa Maryam ba ta isa soyayya ba? To Maryam ta isa soyayya. Sannan kuma tana da 'yancin da za ta yi soyayya. Ni dai shawara ɗaya zan baka. Don Allah ka bar maganar nan, saboda ba na son saɓani ya shiga tsakaninka da yarinyar nan. Soya ba ya zama dole in tsananta bincike akan hakan, don zuciyata ba ta aminta da abin da kike faɗa. Zan gano waye Mansur, me kuma asalinsa, ki bar min komai a hannuna. Laure, damuwa ko daga hankali wasa daga cikin irin abubuwan da zaki domin samun lafiyar yaron nan. Ba Alhaji, ai dole hankali na ya tashi. Kana ganin shi fa a kwance bai motsa ba, shame. Ai dole hankali na ya tashi Alhaji. Farfadowarsa da rashin farfadowarsa duka ɗaya ne. Mu dai fatan mu anan Ubangiji Allah ya bashi sauki. Amin. Amma to ya motsa mana koda na lokaci ɗaya ne in gani, saboda hankali na ya kwanta, yana kwanta haka. Likita ne masa allurar bacci, ganin yadda jikinsa ya bugu, kuma yana ganin idan ya samu ya bacci zai iya samun sauki. Ni yanzu abin da ya fi damuna, don Allah karki damu kanki, kada ki ma ki kasance a halin da yake ciki. Kin san kina fama da ciwon hawan jini, kuma ga ciwon bugun zuciya. Yanzu idan kika damu kanki, kika kasance to ya kike so ai? Alhaji Hamisu. Kada dai a ce dan gidanka ne Mansur din da aka daka. Shine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma ni ne wan yarinyar da hakan ta faru lokacin suna tare. Dama na zo in duba ya jikinsa ne. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Kuma daga ƙarshe zan yi godiya akan irin kulawa da yake da kanwata. To, abu da ya riga ya faru.
kuma babu wani abu da zai iya kasancewa katanga da zai hana faruwar wannan abu. Mu dai abin da muke bukata ubangiji Allah ya bashi sauki. To amin. To dai shikenan na barka lafiya. Alhamdulillah. Wala ce tashi mana. Dan Allah ki daina wannan kuka. Kada dai a ci dan gidanka ne Mansur din da aka daka. Shine. Na farka mama. Haba Mansur, ya ba zan shiga damuwa ba. Ka sake kai kanka inda za a illata ka. Ai dole ne na shiga damuwa Mansur. Ban kai kaina wajensu ba. Su ne suka same ni. Faɗin da kai na farko shi ya jawo hakan. Da baka je ba Mansur, da ba za su maka haka ba. Mansur me yasa wani lokacin ba ka jin magana ta Mansur? Ko so kake ka ga na mutu ne? Saboda bakin cikin haka Mansur? Ki daina wannan magana. Shikenan idan kana so na daina faɗin wannan magana. Dan Allah ba dan ni ba. Dan darajata ta mahaifiyarka. Ka dinga jin magana na ka daina faɗa irin haka Mansur, za su illata mun kai Mansur. Zan daina, amma sai kin daina damuwa. Shikenan, zan daina, amma kai ma sai ka daina. Maryam ta zo? Maryam? Bata zo ba. Bata zo ba? Eh, bata zo ba. Amma yayanta ya zo ya duba ka ɗazu. Malam Mansur jiki fa yi kyau. Allah ji zan sallame ka. Yauwa, har na ji daɗi. Au, dama so kake yau ka bar nan ɗin? To in banda abin ka nake tare ƙara ma wata ɗaya? Wata ɗaya kuma likita? Lallai da ban gani ba. Ya ƙosa mu tafi gida. Ni Mansur. Ne na magungunan zaki musu. Mansur Allah ubangiji ya ƙara sauki. Amin ya Allah, likita mun gode. Na gode ne. Bai saka da alkhairi. Sannu mun gode. Ba ka ayaba? Ci wannan kafin. Ko da wani abu? Ba komai. Mansur bari mu koma. Allah ya ƙara afuwa. Ba wani abu da kake bukata yi. Ba komai. Bari na je na dafa maka cere don na san kana bukatar sa abu a bakinka. To mama.
Na kammala. Koma da ni in zo in zuba maka. Bayan zan ci ba mama sai an jima. Abin da ya kere na zana fitar wuce takaici. Soyayyar ki a raina zana aje ba za ta fice ba. Labira. Na'am Mansur. Tun da na zo da safe ban ga Maryam ba. Kuma bata saba fashi ba. La, baka sani ba? Ban san me ba. Faɗa min da Allah. Ai ta bar makarantar nan. Ta bar makarantar nan? Saboda me? Shine kuma ban sani ba. Bayan ni kuma babu wanda ya sani a makarantar nan. Kana buƙatar amsa a gurinta. Dama ba wani abu bane ba, hakuri muka zo mu baka, kana toni guje-guje. Banza. Ko dai wani abu ka sake shirya mu? Ba abin da muke niyan shirya ma. Kawai dai mun ga abin da muka yi ne bamu kyauta ba, muka zo mu baka hakuri, shine ka ba mu wahala. Tashi mu je mu dauki jakar. Zo mu je ka dauki jakar ka. Kai ya gudu. Nauni. Me ka zuyi? Ban ga Maryam bane a makaranta kuma na kira wayanta bata dauka ba. Hakan ne yasa ka zo da kanka don ka tabbatar da dalilin faruwan hakan? Eh, ina so in sani idan lafiya ne. Maryam lafiya kalau take. Kuma hakan ya sa na ji daɗi da na ji daga bakinka cewa Maryam tana bin maganar manyanta ba ta bijire musu. Maganar ɗaukan waya da kake faɗa Maryam ba ta ɗauka, ni ne nan na hana ta ɗauka. Subhanallah, me ya faru? Ni na sauya mata makaranta saboda ba na so ku sake haɗuwa da ita. Kuma na tsaya da kai a yanzu nan ne ma don maka kashidi da ka baki na zuwa kunnanka. Ba na so in sake ganin ka da Maryam. Idan na kuskura na sake ganin ka da Maryam, to duk hukuncin da na ɗauka a kanka
kai ka jawo kanka, saboda haka ka fita da kaniyarta. Dan Allah ka faɗa min dalilin da yasa baka son alaƙata da Maryam. Ko na yi maka wani laifi ne? Na yanke alaƙarka da Maryam ne saboda kun yanin riga da ita, saboda kuna da bambanci, baka da asali. Ita kuwa Maryam tana da asali. Ina da asali mana, kuma na san ka sani don har iyayena ka gani. Don Allah ka faɗa min wani dalilin da zan je da shi bayan wannan. Yaro kana da taurin kai, baka da asali. Ka je ka tambayi Alhaji Hamisu, ka tambaye shi waye mahaifinka. Wannan dalilin shi yasa na yanki tsakanin ka da kanwata, saboda ba zan iya hada alaka da mutumin da ba shi da asali da kanwata ba. Kuma daga ƙarshe ina so ka fita daga hanyar kanwata. Idan kunne ya ji to jiki ya tsira, idan kuma kaki to mu zuba mu gani. Nonsense. Akwai tambayar da nake so in yi miki, kuma bana so ki boye min komai. To yaya? Maryam, me tsakaninki da Mansur? Dan makarantar mu ne. Ba haka nake nufi ba. Ina nufi tsakaninki da shi ta fuskar rayuwa da mu'amala. Kan na tambaye ki na gaya miki kar ki boye min komai, duk abin da na tambaye ki gaya min. Raina zai iya ɓaci idan har baki gaya min amsar abin da na tambaye ki ba. Maryam, yaushe kika fara taurin kai? Me yasa ka sauya ne, Ismail? Wacce irin sauyawa kuma, Suwaiba? Na san ka kana da saurin fahimta. Amma al'amuran Maryam da Mansur ka kasa fahimta abin da nake so ka fahimta. To shikenan, fahimtar da ni. Soyayya ce ke tsakanin Maryam da Mansur. Soyayya? Tabbas. Soyayya fa kika ce? Maryam, ki ce min ba soyayya ba ce. Yaya? Idan ma soyayya ce, yau za ta mutu. Saboda me? Idan ma soyayya ce, yau zan datse ta. Idan ma soyayya ce, daga yau zan cire ta a cikin rayuwar ke da Mansur. Sannan kuma daga yau na cire ki a makarantar da kike zuwa. Hakan zai sa ba za ku sake haduwa da shi ba. Sannan ka shaidi na ƙarshe da ke, idan ya bugo miki waya kar ki sake ɗauka. Idan kuwa kika ɗauka, zaman lafiya da ni da ke ya ƙare a gidan nan. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna. Duba girma irin na duniya, ta tare na sanadi na soyayya, kanta akan rasa lafiya, ai faɗa an rasa rai har da dukiya. Ni ma na shigo ƙofa na babbugo, kar in zama rago a soyayya, ke ce na hango ta bango, soyayya jigo, ku bani hanya, gani a kogo, ki bani bargo, na san ki in shigo ya zama da baya. Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da ke za mu zauna. Zan mutu da ke, abadan da ni da
cikin barcina, kai nake tunani cikin kwakwalwana. Da wanda za ya saka jinin da ke jikina, da za ya gana kai yana ta gudana. Akan ƙauna na manta kaina, masoyina nake tunawa. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadandani da kai za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadandani da kai za mu zauna. Idan na ce ke ina nufin ne, idan na ce ne ina nufin ke. Idan na ce kai ina nufin ni, idan na ce ni ina nufin kai. Zan rayu da ke, zan mutu da ke, abadan da ni da ke za mu zauna. Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadandani da kai za mu zauna. Abadan da ni da ke za mu zauna. Zan rayu da ke, Zan mutu da kai, abadandani da kai za mu zauna. Mansur, Mansur, makarantar ce? Sun kuma? Na shiga uku na. Menene Mansur? Ka san dai ba na so in rika ganin ka irin wannan yanayin ko? Mama, Na'am Mansur, ka faɗa mini menene? Me yake faruwa? wane ne mahaifina? Mansur, waye gaya maka wannan maganar? Wane ne babana? Ku faɗa min. Ku faɗa min ko na samu dalilin koruwar zulumin da ke kai kawo a haƙarƙari na. Ku faɗa min don Allah. Mansur, wane ne ya gama wannan maganar? Waye ce ka zo ka tambaye mu? Wane ne mahaifinka bayan ga na tsaye a gabanka? Kwantar da hankalinka, Mansur. Yayan Maryam ne ya faɗa min. Mama, ki faɗa min. Amsa min kawai zaki ki ce baba ne babana. Ki faɗa min in samu hujjar da zan kare kaina. Na san yanzu kun fara ganina da wata siffa, musamman ke Maryam. Kin ɗauke ni kaman azzalimi ne, ni mugu ne kuma na takura miki. Ba na so ku mun mummuna fahimta a gidan nan, musamman ma ke Maryam. Na san yanzu kin ɗauke ni da wata siffa na ni mugu ne, azzalimi ne kuma na takura miki. Ba na so kwata-kwata ki mun mummuna fahimta. Ya kamata ka mana cikakken bayani, saboda kumshi abu cikin sirri shi yake kawo kwankwanto. Tun kana da daman da za ka mana bayani har daman ya kai ga su wuce maka. Haka ne,
amma ni ina kwanto akwai wani abu da na sani game da Mansur, saboda mahaifinsa Alhaji Hamisu tun ina karami na san shi. To, a kowane lokaci kuma akan kowane al'amari idan aka samu rashin fahimta ba a kokari a ɗauki hukunci da gaggawa, hakuri ake tukuna. Gaskiya baba ina da kwakwaran dalili ne, ku taimaka ku shiga maganan nan gaskiya, saboda ni za a iya tauye min haƙƙina. Ni a ta bangare na kawai a raba auren nan shi yafi. A raba aure? To amma wanda dai ya san tsakaninku da ke da mijinki akwai kyakkyawar fahimta, mu da ayya sanan babu na daban. Mene ya fara haka? Kusan sau 5 kenan muna zuwa asibiti. Likita ya shaida mana cewa bai da lafiya. Mene ne ya same ki? Kamar yin kan lafiya na? Wa alaikum assalam. Lafiya kalau? Sannan ku. Me ke da masa? Likita ya nuna mana cewa gaskiya ba zai iya haihuwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke sai da kika tona min asiri. Na dauka zaki fi kowa rufe asiri na. Abinda zaki min kenan. To shi ke to ba da to ka sauka lafiya. Akwai Allah. To lokacin bayan sun gama wannan jayayyar ita ce jayayya ta ƙarshe da ta shiga tsakaninsa da Jummai. Dole ya sake ta saboda ta fi shi gaskiya. To ai wannan ba dalili bane. Suwai ba kenan. Wannan dalilin kuwa dalili ne mai ƙarfi da ya kamata mu yi rike mai bincike a kai. Idan kika duba bayan ya sake ta ai ya sake aure. To a wannan ne nake da kwantu a yaushe ne ya haifi Mansur. Ni ba kin ga sai na san waye Mansur, na san asalinsa kan na bar wata alaka ta shiga tsakaninsa da Maryam. Fakat Mansur, an shi wannan takardar. Za ka ga sunayen mutum 3 a ciki da lambobin wayarsu. Ɗaya daga ciki shine mahaifinka. Akwai Alhaji Umar Abba. Mubarak, ya kake nema ka bar ƙanin kai fi ka kokari? Ba ka kokari kwata-kwata a makaranta. Alhaji Umar Abba shine kantoman masana'antar kula da manoma da haƙoƙinsu. Ya ga abu na sani kuma kana musu ka ce ba haka bane. Me ke faruwa? Dadi, ka tsaya zan faɗa ma gaskiya dadi. Ina jin ka. Baya shiga aji dadi, in ya je sai biyewa abokan banza yake. Ko? Tun yana saurayi mutum ne mai son ilimin boko. Shi yasa da shi da iyalansa suke ɗabi'ar su irin ta 'yan boko. Abin da ɗan uwanka yake baka gani? Ba wallahi baka bane. To ya ne? To in ƙarya aje a tambaya a makaranta. Tambaya mana. Ai ba maganar a tambaya. Ai ba magana. Yana da yawan barkwanci da shi da iyalansa da kuma matarsa. Ya nuna cewa yana neman fi ka kokari. Na lura wasa yana cikin ranka. To shikenan. Na san hanyar da zan bi domin na shawo kan wannan matsalar. Daga yanzu idan tam ya zo ƙarshe ki zama shaida. Duk wanda ya kawo min result ɗinsa ya fi na wani kyau, na tanadi kyauta mai kyau. Zama shaida. Mutum na biyu shine Alhaji Abubakar Sabi'u. Sabanin na farko. Tun yana saurayi, shi ɗan kasuwa ne a jihar Kano. Mutum ne mai hazaƙa da ƙoƙarin neman halak ɗinsa. Sannan yana da mata 2 da yara. Don ya fi ƙarfin gidansa saboda yana da tsari. Kuce na ce. Dadi sanda zuwa. Mutum na 3 kenan. Shi ne Alhaji Usman Manu. Shi lakcara ne a jami'ar jihar Kano. Yana da mata 1 da yara 2. Shi mutum ne mai tsari da nuna wa yaransa kula sosai a rayuwa.
wannan shine abin da nake so na sanar maka. Shi yasa nake ga ku dinga yawaita kallon wannan channel saboda suna magana akan abin da ya shafi harkar addini. So wannan sunan sa Malam Masar, ban yi shirin jin labarin da kike kokarin gaya min yanzu ba. Abba, idan har zaka ji labarin tafiya don nemo asali na ne, ka gafarce ni. Abinda zaka ji kenan. Haba Mansur, me ya ɗauki tunanin ka ya tura wannan fage? Me ka rasa a wurinmu bayan ka san ba abin da ba ma yi maka, kuma ka san ranmu ba zai so haka ba Mansur? Ku yi haƙuri, na san ban kyauta ba. Mansur, ka san baka kyauta ba? To idan har baka kyauta ba, ka kyautata mana ta hanyar ka zauna da mu kamar yadda muka fara. Idan ka san baka kyauta mana ba, ka kyautata mana mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muka saba. Gori aka min akan asali. Ina so in san asali na. Ina so in tabbatar ma duk mai kallon hakan ba haka bane. Bashi Alhaji, bashi. Hajiya Laure, bashi ya tafi. Kina ganin idan na ban Mansur ya bar gidan nan ba zai zama na matsala ba? Kuma kin san shine hasken da yake haskake wannan gida namu? Ba haka nake nufi ba. Ina nufin ka bar shi ya je shi domin yana da hujja masu ƙarfi da zai ji ya samu kawai abin da zamu mishi mu amince mishi mu yarda da shi. Mu kuma mishi addu'a Allah ya bashi sa'an abin da ya je nema. Mansur, idan ka taba ka bar gidan nan, kar ka manta da cewar mu iyayenka ne. Idan har Allah ya sa ka je inda kake son zuwa domin neman mahaifinka, to ka sani mu ma iyayenka ne, kuma ka dinga yawan kiran mu a waya. Kyakkyawan nan kamar yadda na faɗa, idan ka je don Allah ka dinga kiran mu a waya domin mu dinga jin lafiyarka. Mansur, Allah ibada sa. Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taba shi ne sai kiga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe yana gani na sai fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa yana gani na nan ma sai fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami ba zai kashe ni ba. Kisan wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda za in fasara shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jininsa ne, shi ya haife shi, amma a kowane lokaci suka haɗu sai kaga kamar annabi da kafiri. Ɗan hakin da kare na kuwa shi ke tsone maka idanu. Kisan hutu. Mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunarka, baya son damuwarka. Yabi ba ka gani inda abokanka suke yi da iyayensu ne? Abba ina girma zan kai ka maka, zan siya ma babban mota, kuma zan gina ma gida mai tsada. Kisan hutu. Wani ma ya rawa bare dan makaɗa. Katafaren kamfanin
da ya kware kan shirya fina-finan Hausa wato dan Hajiya Film Production. Bisa jagorancin yaro da gari abokin tafiyar manya. Nazir dan Hajiya ke gabatar muku da fim din Kisan Hoto. Na gaya miki matsalar ke damun yaran na a walwasu take. Kuma jira nake kai wani mataki zan kai shi ƙasar waje aje a mai magani. Ciwon kwakwalwa ya rasa wanda zai shafa sai kai kadai? Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka. Zo in gaya maka. Suke. Bari in gaya maka magana. Kisan Hoto. Ma ji magani wai an rufe tsohuwa da ranta, kowa ya ce kai da tsoka ya taɓa nashi ya ji. Ba za ka taɓa cin riban wannan faɗan ba. Kaga kai kana aiki da hankali ne. Shi kuma Nabil ba hankali a tattare da shi. Na bi shawarar shi dan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili. Kisan Hutu labari da kuma tsara shi Yakubu M. Komo. Shiryawa Naziru dan Hajiya. Ba da umarni Aminu Saira. Sama da shekara 10 kana min abin da kaga dama ban taba cewa komai ba. Gaskiyar ko kashe ka. Ka kashe ni Nabil? Nabil ni za kashe? Zan kashe ka. In ka ci gaba da taɓa ni. Kisan Hoto shirin Naziru dan Hajiya. Miguel.